Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu al'umma. Kamar yadda muka saba kawo bidiyo a kowane lokaci a wannan tashar tamu ta Alamizon Tech, yau ma zan amfani da wannan dama domin ci gaba da tallata muku wannan tashar tamu ta Alamizon Tech. Shin kana buƙatar ka san me ake aikatawa a gidanka bayan baka nan? Shin kana buƙatar ka san me yaranka suke yi a shago? Shin kana so ka iya kulle wayar budurwarka ta amfani da naka wayar? Shin kana son ka iya gano me budurwarka take aikatawa a waya? Shin kana so ka saurari wani irin kira ake yi a wayoyin 'ya'yanka? Shin kana da buƙatar ka san yadda za a yi ka samu kuɗi a online? To wannan tashar taka, wannan tashar tamu taka ce. Idan har kana so ka san wannan abubuwan da sauransu abubuwa da suka shafi intanet, to kasance tare da wannan tashar tamu, domin muna koyarwa tare da gabatar da shirye-shirye da suka shafi waɗannan abubuwa. Muna koyar da tracking, muna koyar da yadda za a yi a samu kuɗi, muna koyar da yadda ake yi a buɗe waya bayan an kulle ta, kuma bayan an yi wafin ɗinta ta shiga goal account, musamman wayoyin Samsung da kuma Android gaba ɗaya. Muna koyar da yadda za a yi a gyara su bayan sun lalace. Haka kuma muna koyar da yadda za a yi kamar yadda wayar ka CCTV camera, ma'ana kana cikin ɗaki amma wayar tana can waje, za ta rika aiko maka abin da ake yi a can wajen ba tare da ka fita waje ba ka ga abin da ake yi. Idan har kai bako ne a zuwa wannan tasha, to ka danna mana subscribe Alamizon Tech. Na gode.